Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan gida ne na sayarwa, gashi na kan crossing, yana nan unguwar Ring Road da bayan bypass na wace unguwar Ja'i kenan. Ga location din sa, location din sa kuma yana da location mai kyau, ga fuskar gida a nan da rabin din gidan sa ne. Gashi kuma gida ne mai kyau aka yi shi. Ya public toilet nan, nan gurin rijiya ne, ga falon sa nan gurin. Nan gurin daki ne guda daya, nan kitchen, nan gurin kuma daki ne, ga windon sa a nan baya. Sannan nan public toilet ne, a to ban daki kenan da dakiya da dakin a kansa. Sai daki, sai kuma ga yadda dakin su yi. Wannan zamanin gidan ya zama tebe gidan balo da kicin guda daya da wani dakuna guda biyu.